ya za ki min haka? Kin fa san auren da kika yi auren kisan wuta ne. Kin san ba auren Allah da Annabi kika yi ba. Na san ka ce mai auren kisan wuta yanzu ina san shi. Hello? Sharaɗin
mata ba. Sharaɗin zama na aure haƙƙi ne maza da mata. In an yi son zuciya a ciki ba za a kai gaci ba. A yau da na sani nake yi rai yana ta kuna. Mijina na farko shi ya ce a gidan kakar na zauna. In ka ki ka sake ni san ka a rai kar na nuna. Yau gana a cikin rana na shiga uku ban sani ba. Sharaɗin zama na aure haƙƙi ne maza da mata. In an yi son zuciya a ciki ba za a kai gaci ba. Sharaɗin zama na aure haƙƙi ne maza da mata. An yi son zuciya a ciki ba za a kai gaci ba. Sharaɗin zama na aure haƙƙi ne maza da mata. In an yi son zuciya a ciki ba za a kai gaci ba. Sharaɗin zama na aure haƙƙi ne maza da mata. In an bi son zuciya a ciki ba za a kai gaci ba.